sa sanyi. Ƙarshen bayani na ai da kai muke koyi, abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Allah salatan ka daɗa agun masoyina, Rasulu zaɓaɓɓen ka ban sunana. Yarda ka ƙara mai ya Ubangiji na, har ma iyayensa ka sa da su cikar girma. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Sahabu zan gaida duk a inda zan je, tilas in shaida muku dan akwai mazaje. Ga wanda ke musu babu inda zai je, ashabu sannun ku yardar ku nake nema. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Ba zai yi in fara yabo in kyale nana, farin cikin raina ya gurin nabina. Ki bani gu in zauna na rera baitina, jingina nake gunki sai ya dama asuma. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Kai ake kira ya gwarzo Shehu Tijjani, biyali muna son ka ƙauyuka da ma birni. Barhama ku ne jigo a wanka zamani, har abul futuwati da shek su kaira juna ma. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Assalamun alaika sallama masoyina, assalamun alaika sallama ma'aikina, salamun alaika sallama macecina. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Mai isa akan komai ɗaha bai tamka ba, cikin tunani na son sa bai iyaka ba. Bare a ce ga a inda nan ake duba, son sa bai geji ba da shi ake nema. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Girman ma'aikina ya wuce faɗar kowa, ku duba domin sane ake rabon baiwa. Rasulu in ya saka riga ko ta yi yawa, a take za ta yi daidai da shi a ba Fadima. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Da ya fito za ku ga inuwa take bin shi, ko ban faɗi ba kusan kwashi yake kamshi. Idan yana yin magana ba ai akan nashi, tilas a saurari batun da zai yi mai girma. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Masani agun Allah kai sanin ka bai zo ba, da kai ake yin komai ba za na ware ba. Kai lamuni in ta yi maka son da ba ɗan ba, wurin da ke raina gunka in ta yin hidima. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Ya arziki mai samar da suturar bayi, a inda ba kowa can kake daɗin matsayi. A ya Rasulallah son ka ne abun koyi, ka yarda ya ɗa in ta yi ina nema. Abun rikon bayi mai wadatuwar girma. Abun rikon bayi kai ne silar kowa, kai ne
masoyina kai nake tunawa, ai dole ne gun mai son ka nai kulawa, saboda ya rike soyayyar ka mai girma. Rigon bayi mai wadatuwar girma. Zana gaida maula ya Sharif Yusuf masoyina, ka ƙara mini himma a ƙirjina.